su kuma menene da su ne eh namiji da ke da saurin kawowa da yawo kan macen shi matarsa ta sunna bai wuce minti uku ba za ka ga ya kawo da ga mace lokaci ita kuma lokacin da na ta sha'awa ne tashi lokacin shi na shi ya kare to wannan namijin ba komai bane zai nemi namijin goro guda uku sai ya cire bawansa sai ya blending shi ya tace ruwan kai wuce cup guda sai ya zuba lemon tsami lemon yami kwaya biyu lemon yamin nan kwaya biyu zai matsa ciki amma idan zai matsa ya tace ruwan lemon yamin nan kai bari wannan tokatokan na jikin sa ya zuba cikin ruwan sai kawo zuma kato uku ya zuba ciki ya juya ya sha da izinin Allah wannan kadai kai meji da zuma da lemon tsami ya hada su wuri daya namijin goron na zuwa ciki fa insha Allah in ya sha in ya zuba zuma ciki bai jin wannan na ba maza da yawa sun fito yar uwana ma shaida ne in yana yin misali minti uku kan mace to da zarar ya iya samu kamar minti 15 kanta bi release da izinin Allah 15 da izinin Allah kuma magani yanda kuke ganin shi yana da kankanta amma karfin shi yana da yawa da zarar kuma ya kawo nan ya kamata mai gaban sa ya kwanta to a lokaci kuma gaban sa zai tashi fa shi ne namijin gurun ga sai namijin guru kaga sunan shi ga yayi ne da shi na insha Allah kuma wannan method akwai kuma wani daban eh kaman ya ake cewa gajiyawan gaba da bayan namiji da zarar namiji ya fara sunna da mace shi ji gaban shi na ciwo bayan shi shi kaga bai iya dade zai nemi sasakin bauri wani itace dai da dan to mu ne ga gane gari ba insha Allah in yaje a cikin ganan nan bakin hanyar jirgi wani da ake sai da itacen nan yace yana neman sasakin bauri sasakin baurin kin san shi cikin English ko ba? Ah, ban san shi ba. Na tambaya insha Allah. Sassakin bauri ba ki hanyar jirgi. She ya saka kakaduro mai yatsu. Na. Mai yatsu guda daya. Ya faffasa shi. Ya kuke fadin kakaduro a cikin Hausancin ku? Kanun wanda kakaduro ga Hausan gane ne. Amma na Najeriya. Hausan Na kakaduro sai mai yatsu biyar citta yawa na masha Allah citta kenan to idan ka ce ya Hausan ganin ne eh ai ina je ai yanzu ga ina je da ke kallon ku sun fi yan ganin yawa citta kenan mai yatsu biyar mai yatsu biyar nan zai zuba zai daddaka shi ya dibiya ya yayyanka itace dan sasakin baurin na itace ne zai yayyanka itace zuba cikin sulba sai kawo shi kakaduro mai yatsu biyar ya faffasa ya zuba cikin itacen sai kawo kanunfari garin shi cokali daya cokali daya zuba ciki sai kawo masoro cokali daya ya zuba shi tafasa shi in ya tafasa shi ya sauke ya sauke shi ya huce sai sa zuma ya sha shi kuma ya me yake mai shi kuma irin gajewan saurin gajiyawa wajen saduwa da kuma shi ma saurin kawowa da kankancewan mazakuta insha Allah yana taimakawa to akwai na last one kuma da dake bayi na last one abinda zan ba maza zan ba saboda musamman maza naga suna fama da sanyi kuma kankancewan gaba yana kawo wato koko kenan wato dan kano ma yana bari gaban namiji yana shigewa abinda dan ba shine kubewa da ake da muke cin na danye kubewan da kanshi ayi kama da zunduru kubewan nan zai nemi kwaya biyar sai ya yanka ta zuba cikin ruwa idan ta tafasa ya sauke sai ya zuba cikin cup ya tace ruwan ake bukata sai ya zuba zuma shi ma wato cokali uku kenan kato uku ya sha kullun yana yin haka kullun wannan zai ta yi
zai ga gaban shi yana girma to in ya ga gaban yana yawan girma in ya kai ya ga kamar yanda yake son girman sa kenan sai da aka tar da shan shi bin da zai yi mata ko ta mata ba ta inda ta ce ce ni ya ta girma gari ai girman karwa da ne na rawa ba insha Allah na karshe abin da zan yi fadi kenan to yanzu jama'ar ku saurara